za mu kawo muku manyan jami'an fina-finan Hausa da suka fi kuɗi a masana'antar Kannywood a shekarar 2022. Waɗannan jaruman sun taka muhimmiyar rawa wajen nishaɗantar da mutane a ƙasar Hausa da ma duniya baki ɗaya. Na farko daga cikin jerin sunayen jaruman, Ali Nuhu. Bincike ya nuna cewa Ali Nuhu shi ya fi kowane jarumi kuɗi da shahara a masana'antar Kannywood a cikin shekarar 2022, inda kuɗaɗensa suka kai darajar dala miliyan 1. Ali Nuhu ya kasance shahararre kuma fitacce a masana'antar Kannywood saboda iliminsa da basirarsa wajen haɗa fina-finai. Jarumin ya yi fina-finai da dama, inda ake masa laƙabi da Sarki Ali Nuhu. Na biyu, Adam A. Zango. Jarumi Adam A. Zango shi ne na biyu a cikin jarumai masu kuɗi a masana'antar Kannywood, inda kuɗaɗensa suka kai darajar dala 800,000. Adam A. Zango ya kasance fitacce kuma sananne a masana'antar Kannywood. Jarumin ya fito a fina-finai da dama kamar Adon Gari, Basaja da kuma sauransu. Na uku, Sani Musa Danja. Sani Danja shi ne na uku a cikin jerin manyan jaruman fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood, inda kuɗaɗensa suka kai darajar dala 700,000. Na hudu, Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad shi ne na hudu a cikin jerin jaruman masu kuɗi a masana'antar Kannywood, inda kuɗaɗensa suka kai darajar dala 600,000. Na biyar, Sadiq Sani Sadiq. Wannan jarumin ya kasance na biyar a cikin masu kuɗin fina-finan Hausa, inda kuɗaɗensa suka kai darajar dala 550,000. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun labaran jaruman fina-finan Hausa.